wannan bidiyon shi yake trending a social media yanzu haka. Nai discounts, nai farashi. Zan ba wannan shago, zan kuma ran shago su duka yanda annan bonanza su aka yi. Komai da komai, komai da komai, komai da komai. Tabaza. Zo ku si. Gasina kun ga san ba ran ragewa. Yo bayan wannan post din da ta shine mutane basu gane cewa kanta take tallata ba ko kuma kayan da take nuna take tallata. To ba abin da ya fi burge ni ma shine da naga dan uwanta mata sun mata ca akan wannan shigar da ta aikata. Wanda har akwai wata take wa'azantar da ita cewa akwai lokacin mutuwa ko kuma akwai kwanciyar kabari. In takaice muku da hukunci ma kai tsaye daga cikin addinin namu na musulunci cewa ya ce il'an kunna fa inna kunna mal'unat. In kun ga mata tsirara to ku sine musu domin dama su nan nune. Ya salam bana fata wata ƴar musulma ta kasance a haka. Daga can ku wannan ita ce budurwar da aka kore ta kwanakin ba a jami'a mutane suka fito suka yi ta Allah wadai da abin da take aikata domin sun santa a zahirance. Kuma suka yi farin ciki da korarta da aka yi a yanzu kuma ga sallar da ta ƙara fitowa da shi. Babu mamaki wannan tallan ma fa da ta yi kwata-kwata babu wani adireshi babu komai kawai tana girgizanta ne tana nuna kanta tana kuma nuna kaya. Shine ake tambaye shin kanta take tallata ko kuma kanta. Subscribe my YouTube.